rayuwa kai albarka a kara karko sa a gama da lafiya oga mun gode. Ina masoya 'yan kishin jagora Dr. Rabi Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya. Lokacin ku yayi domin fitowa a yi gangamin taya jagoran da ya hana hawayen ku zuba. Murnar zagayowar ranar haihuwarsa domin nuna shagali bidiri-bire ɗaiɗai na cikar shekaru 66 da ya yi masu albarka a rayuwarsa. A don haka ne ma Hajiya Fatima Amnif 'yar kishin ƙasa a tafiyar injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso take kira da babban murya ga masoyan Madugu na ciki da wajen ƙwaryar birnin Kano ta dabatun bingiwa da fito a yi dandazon da fifi domin yin tattaki na taya shugaba Madugu murnar cikar shekarunsa masu albarka wanda za a yi shiga ta kece raini fari da ja. Za a gudanar da wannan tattaki ne a ranar Alhamis 20 ga watan Oktoba shekarar 2022 daga unguwar Rijiyar Zaki zuwa Tantodo da misalin karfe 9 na safe. Wannan sanarwa ce daga 'yar kishin ƙasa tafiyar